Tatsuniyar Zaituna, Amarya Mai Aman Wuta da kuma Mugun Mijinta wato Sadiq. Gatanan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka mai suna Rungum. A cikin wannan gari akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Sadiq, sannan kuma akwai wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Zaituna. Sai dai Zaituna ta kasance ita tana da wani ɓoyayyen sirri wanda yake a tattare da ita. Zaituna ta kasance tun tana ƙaramar yarinya tana da wasu aljanu wanda suke a cikin jikinta, ba sa tashi sai idan har an ɓata mata rai. Kuma Zaituna har ta girma tana ɗauke da wannan sirri wanda yake zame mata kariya idan har ta haɗu da wani mugun mutum ko kuma wata muguwar ƙawa. A kwana a tashi Zaituna ta girma, ta fara soyayya da wannan saurayi wanda ake kira da Sadiq. Sai dai amma Sadiq kaf mutanen gari suna yi mai kallon mutumin kirki. Shi ma yana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa, wato mugun nufi. Sadiq ta ciki na ciki, ta fili na fili, saboda mugu ne shi. Har ta kai ta kawo soyayyar nan tasu ta yi ƙarfi a cikin wannan gari, babu babba babu yaro, babu wani wanda bai san labarin soyayyar Zaituna da kuma Sadiq ba. A kwana a tashi dai har ta kai ta kawo an ɗaura musu aure. Mutane suna ta taya Zaituna murna kan cewa ta samu mutumin kirki wato Sadiq. Sun je sun tare, bayan sati ɗaya sati biyu ainihin halin Sadiq ya fara fita, wato ya fara nunawa Zaituna tsangwama da kuma tsananin mugunta. A kullum burinsa shine ya nuna mata cewa shine mai iko a kanta, shine gaba da ita. Kullum burinsa shine ya ga ya bakanta mata rai. Wata rana Sadiq ya tari Zaituna da faɗa a tsakiyar gari, ya hauta da jaraba, yana nuna wa mutane cewa shine gaba da ita kuma duk abin da ya sa ta dole sai ta yi. Ran Zaituna ya ɓaci sosai, inda ita ma a wannan lokaci ɓoyayyen sirrinta da take ɓoyewa mutane ya tashi. Dama idan har aka ɓata mata rai kuma sannan ɓacin ran da aka yi mata ya yi yawa sosai, to a wannan lokaci take bayyana wa kowa irin fushinta. Nan fa ta canja kama ga baki ɗayanta, idanunta suka zama jajaye, haƙoranta suka yi wani fari. Tun daga wannan lokaci Sadiq ya fara tsorata, domin bai taɓa ganin matarsa a irin wannan yanayi ba. Tana buɗe bakinta da wata jar wuta ta fito, ta mai wani irin feshi. Nan take ya tsorata, ya juya da gudu, tana bin sa a cikin gari tsakiyar mutane, tana mai feshin wutan nan. Sai da mutane suka samu suka bi ta bayanta, sannan suka rirrike ta, aka samu aka ba Zaituna haƙuri. Zaituna ta nuna ɓacin ranta sosai, sannan take faɗa wa mutane cewa irin abin da yake mata. Kowa yake mamaki, ai ba a san sa da wannan hali ba, ya aka yi haka ta faru. Nan da nan iyayen Zaituna suka zo suka ɗauke ta suka tafi da ita zuwa gida. Can mai gari da kuma manya-manyan mutanen gari suka tattaru aka tafi gidan su Zaituna domin a je a bincika a gani ya aka yi take ɗauke da wannan asiri mai aman wuta. Sai ka ce dragon, sai aman wuta take yi? Da tuni ta sa wannan ƙauye ya kama da gobara. Ana zuwa aka zaunar da iyayen Zaituna aka tambaye su, ya aka yi ku take aman wuta? Sai ka ce wata dragon, wato jegare. Mahaifin Zaituna ya ce tana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda mu ma ba mu san ya aka ta samo shi ba. Tun tana ƙaramar yarinya idan har aka ɓata mata rai sosai to takan iya yin aman wuta. Nan fa mai gari ya ce tabbas wannan ɓoyayyen sirri ne. Aka kirawo Sadiq aka ce to kai ya kake tsangwamar matarka? Ya ce wallahi shi kurin bai sanya aka yi haka ta faru ba, amma yana matuƙar son matarsa. Aka ce to gaskiya kamata a raba auren nan, tunda kaga ita dai tana da wannan ɓoyayyen sirri, kan wata ran ka ɓata mata rai ta je ta feshe ka da wuta ta kashe ka ko kuma ta ƙona ka. Sadiq ya ce shi yana son matarsa, saboda haka zai daina ɓata mata rai, a samu don Allah a dawo mai da matarsa. Akai da Zaituna ta koma ta ce ita ba za ta koma gidan Sadiq ba saboda yana takura mata. Aka tambayi Sadiq, me isa kake takura wa matarka tunda kana son ta? Ya ce shi kanshi bai sani ba, amma kurin dai a wani lokacin yana so ya nuna matarsa cewa shine gaba da ita, saboda haka ne yasa yake nuna mata iko akan komai. Sannan aka shawo kan Zaituna da ƙarshe da ƙyar ta samu aka maida ta zuwa ɗakin mijinta wato Sadiq. Daga nan fa Sadiq ya canja halinsa da kuma rayuwarsa, ya koma mutumin kirki. Kullum burin Sadiq ba shi da wani buri face ga ya faranta wa matan nan tashi Zaituna rai. Kullum burinsa har yake tsokanar ta ma yana ce mata amarya mai aman wuta. A cikin wani kyakkyawan gari da ke ƙasar Hausa, gari mai kyau
sannan kuma da tarin mutane masu yi wa kansu da kansu adalci. Akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance 'yar kimanin shekara 25, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan Salma tana burin a rayuwarta ta ga cewa ta auri namiji wanda zai kula da ita tamkar yadda mahaifinta yake kula da ita. A kwana a tashi, Salma ta haɗu da wani saurayi wanda ake kira da Musa. Musa yaro ne shi mai kirki, sannan kuma ɗan boko, haka zalika ya gama karatunsa har ya samu aikinsa na injiniyarin. Aƙalla ba a sara ba, Musa yana ɗaukar albashi kimanin kusan naira 500,000. Musa da kuma Salma suka fara soyayya cikin aminci, har ta kai ta kawo sun yi aure. Sai dai amma Musa yana da wata matsala wacce take damunsa a zamantakewar rayuwarsa, wato mahaifiyarsa. Ta kasance tana da mugun kishi sannan kuma da baƙin hali, saboda tun da ya auri Salma kullum cikin musguna mata take. Mahaifiyar Musa mace ce mai matuƙar tsananin mugunta sannan kuma da nuna iko. Tun daga ranar da Salma ta shigo gidan Musa, mahaifiyar Musa ta ƙulla aniyar musguna mata sannan kuma da nuna mata iko akan duk wani abu da za ta taɓa. Wata rana Salma ta tashi da sassafe domin kawai ta faranta wa mijinta rai. Haka Salma ta shiga cikin kicin ta dafa abincinta mai matuƙar daɗi, haka zalika mai kyau. Amma kuma da uwar Musa ta gani sai ta hau jaraba. Wannan abincin zaki dafa wa ɗana? Gaskiya ba za ki iya kula da shi ba. Akan me zaki dafa wannan girki? Kafin Musa ya zo ya gani har ta barar da wannan abincin. Salma ta ji ba daɗi sosai a ranta, amma ta yi shiru ta danne ta tafi ɗaki. Shi kansa Musa abin ya fara damunsa ganin yadda mahaifiyarsa take kuntatawa matarsa, duk da kasancewa matarsa ce ta aure kuma yana son ta ne shi yasa ya aure ta. Salma abin ya yi matuƙar ɓata mata rai, amma ta nuna bata damu ba. Ta ci gaba da harkokinta. Wata rana Salma ta nemi izini a wurin mijinta wato Musa akan cewa tana so ta je gidansu domin ta je ta gaida iyayenta. Kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar da ka danna mana subscribe ta yadda za mu dinga sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Daga nan ne fa Musa ya amince mata akan cewa ta je ta ga iyayenta. Ta shirya tsaf, sannan ta hau mota ta tafi zuwa gida. Tun da Salma ta je gida, duk lokacin da Musa ya umarci cewa Salma ta dawo gida, sai Salma ta nuna mai cewa gaskiya ta ji daɗin gidansu, saboda haka ba yau za ta dawo ba. A kwana a tashi Salma ta yi kwana 4 a gidansu gaban iyayenta. Sannan rana ɗaya Salma ta dawo. Musa ya ji daɗin dawowar matarsa, haka zalika ya anshe ta hannu biyu cikin farin ciki. Amma kuma uwar Musa har yanzu tana nan da wannan tsananin gabar tata da kuma nuna iko. A ranar da matar Musa ta dawo, wato Salma, sai da wannan uwar miji ta ƙara musguna mata, sannan ta ƙara ɓata mata rai. Salma ta ga cewa tunda ta je gida gaban iyayenta babu wani wanda ya ɓata mata rai, hatta ƙannenta da kuma yayyanta. Amma daga zuwanta gidan Musa an fara ɓata mata rai. Salma ta shiga cikin ɗaki tana kuka sosai saboda abin yana mata ciwo. Ita gaskiya bata yi dacen uwar miji ba. Musa da ya ga halin da ake ciki, Musa abin ya dame shi ma, ya rasa me yake mai daɗi. Sannan Musa yanke shawarar zuwa ya je ya samu mahaifiyarsa domin ya mata bayani yadda za ta fahimce shi. Musa ya je tar da mahaifiyarsa a zaune a falo akan kujera tana kallo. Musa ya durƙusa har ƙasa. Mahaifiyarsa daga ganin haka ta san cewa tabbas akwai abin da ya kawo shi. Sannan ya ɗaga hannu biyu yana roƙon mahaifiyarsa kan cewa don Allah dan annabi ta yi haƙuri, ta amshi matarsa Salma hannu biyu, saboda abin da take yi wa Salma baya mai daɗi. Ita ma Salma matarsa ce, kamar yadda yake girmama ta a matsayinta na uwa, haka ita ma Salma nake girmama ta a matsayinta ta iyalina. Don Allah umma, fata na shine don Allah ki daina musguna mata, kuma ba na yi wannan magana ba ce don ki ce na miki rashin kunya. Idan har na ɓata miki rai, don Allah da ki yi haƙuri, ina neman gafara a gare ki. Yana kuka yana wa mahaifiyarsa bayani. Gashi dama mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Sannan ya tashi ya fita ya ce wa mahaifiyarsa cewa na bar ki sai da safe. A wannan daren mahaifiyarsa kwana ta yi tana tunani akan irin abubuwan da ta aikata. Ashe dama ɗanta yana son farin cikinta, amma ita kuma tana ɓata mai rai, tana ɓata mai nashi farin cikin. A zuciyarta tana faɗan cewa da na san haka ɗana yake son matarsa sosai, da wallahi ba ringa tsananta mata ba. Abin ya dame ta sosai. Haka zalika washe gari da sassafe ta tashi, mahaifiyar Musa ta share gida, ta wanke komai da komai, sannan ta shiga kicin ta shirya ta dafa abinci. Sannan ta haɗa kansu dukansu guda biyan, da Musa ɗanta da kuma Salma matar ɗanta. Sannan ta nemi gafara a gare su. Haba, Musa ya ce haba umma,
ke ai da abin da kika min na yafe miki, ke ce dai nake roƙonki da cewa idan har na ɓata miki rai to don Allah ki yafe min. Mahaifiyar Musa ta yi murmushi sannan duka ta shafa kansu ta ce Allah musu albarka. Daga nan ne fa farin ciki ya sauya a rayuwar auren Musa. Musa ya ji daɗin rayuwarsa, har matar Musa ta samu juna biyu, inda daga ƙarshe ta haihu, ta haifi 'yarta mace, suka sa mata suna wato Hauwa'u, mahaifiyar Musa. Idan ka ji daɗin wannan labari, muna so da dan Allah da ka danna mana subscribe, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka. Labarin wani tela mai suna Sadiq da yi wa wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Nusaiba wato ciki. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, akwai wani tela wanda ake kira da Sadiq. Sadiq ya kasance matashi ne shi, haka zalika mai hazaƙa da basira da baiwa da Allah ya bashi. Saboda Sadiq ya iya ɗinki sosai, tun daga can nesa da ƙauyensu akan kawo wa Sadiq ɗinki, ba don komai ba saboda iyawarsa. Sadiq matashi ne shi wanda kaf garin kowa ya riga da ya san baiwar da Allah ya mai ta wajen ɗinki. Duk da kasancewa akwai tololi a cikin wannan gari, amma gaskiya babu wani wanda ya kai Sadiq iya ɗinki, saboda shi idan ya ma ɗinki tamkar da kayan aka haife ka. Ɗinki suna bin jikinka su zauna daram dam. Akwai wata yarinya wacce ake kira da Nusaiba, ita ma a cikin wannan gari take. Wannan yarinya ta kasance tana da matuƙar kyau sosai. Wata rana ta kai wa Sadiq ɗinki. Tun ranar da Sadiq ya fara ganinta, ya ji cewa tabbas yana santa, amma kuma ba da aure ba, da wani mugun nufi a ransa yake santa, duk da kasancewar ta kyakkyawa ce ita sosai. A lokacin da Nusaiba ta kawo ɗinkin ta gurin Sadiq, Sadiq ya amshe ta hannu biyu tare da kalamai masu daɗi, saboda tela ne shi ya iya daɗin baki. Sannan ya mata wannan ɗinki kyauta, duk da kasancewa yana da tsadar ɗinki, amma ita kyauta ya mata wannan ɗinki. Sannan da ta sa kayan ta je wani biki, kowa ya yaba da kyan wannan ɗinki, duk da kasancewa tana da kyau, gashi kuma ta shiga cikin ɗinki mai kyau, kowa sai da ya yaba da ita. Wannan dalili ne yasa suka ƙulla ƙawance da Sadiq, duk da kasancewarsa namiji, amma kuma Nusaiba ƙawarsa ce. Kullum takan zo wajen Sadiq su yi shira. Ita bata taɓa ɗaukan wani abu a cikin ranta ba, ashe shi Sadiq akwai mugun nufi a cikin zuciyarsa. Nusaiba kuma a ta ɓangarenta, mahaifinta mutumin kirki ne, dattijo ne shi wanda mutane suke ganin darajarsa. Sannan kuma mahaifiyarta malama ce ita, don tana koyar da ɗalibai ma a ƙofar gidanta. Sannan kuma dukansu suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kula da tarbiyyar 'yarsu wacce Allah ya ɗauka ya ba su amana. Wata rana Sadiq ya rinjaye Nusaiba da daɗin baki kan cewa yana santa, ita kuma Nusaiba tana son shi ita ma, ta amince. A kwana a tashi kullum cikin yi mata alƙawari yake kan cewa zai aure ta. Kullum sai ya mata alƙawari kan cewa zai aure ta, har ta yadda wata rana ta bashi dama ta bashi kanta, saboda ba yanda za ta yi, ya fi ƙarfinta da daɗin baki. Suka yi abin da suka yi dai. Bayan wani lokaci ta fara jin sauyin yanayi a jikinta. Wannan dalili ya tsorata ta sosai, sannan ta ji ba daɗi. Kafin kowa ya sani, ta yi gaggawar zuwa wajen Sadiq domin ta faɗa mai halin da take ciki. Tana zuwa ta same shi ta ce, Sadiq, ina ɗauke da juna biyu. A lokacin Sadiq ya canja mata fuska, ya nuna mata cewa shi gaskiya bai ma san da wannan lamari ba. A lokacin ta fara kuka tana hawaye, tana faɗa mai cewa, kai fa kamun, kada kamun haka Sadiq. Kwata-kwata Sadiq ya nuna shi bai ma san zancen ba, kuma shi bai ma tashi yin aure ba. Haka ne sai bata koma gida tana kuka. Mahaifiyarta ta tambaye ta me ya faru, ta ce mata ba komai, kawai ba ta jin daɗi ne. Bayan wani kwanaki, mutane sun fito sun gane cewa tabbas Nusaiba tana ɗauke da juna biyu. Mahaifinta maimakon ya dake ta ko kuma ya mata faɗa, amma saboda yana da hankali da tunani, sai ya sami ‘yarsa Nusaiba ya faɗa mata cewa wannan abin da kika yi kuskure ne, na san ba halinki bane ba, amma waye miki? Ta faɗa mai cewa Sadiq tela ne. Aka je gurinsa. Da mahaifin Sadiq tela ya kirawo Sadiq, ya mai magana cikin nutsuwa. Da farko Sadiq ya nuna bai yadda ba, zai yi taurin kai, amma daga ƙarshe ya gane cewa abin da yawa yarinyar zalunci ne. Ya ce ya amshi wannan ƙaddara tashi, kuma shi ne mata, sannan zai aure ta, dama yana santa. Amma ta ɓangaren Nusaiba ta nuna ba ta son sa akan abin da ya mata, da ta je ai wulaƙanta ta yi. Aka rarrashe ta dai, ta amince, suka fara soyayya.
tana ɗauke da ciki kuma. Bayan wani lokaci an musu aure. Bayan an musu aure da sati 2 da sai bata haihu, amma kuma ɗan ba rai. Suka yi godiya, suka gode wa Ubangiji da cewa ba su zubar da wannan ciki ba, duk da ba ta hanyar halak aka same shi ba, amma kuma sun bar shi an haihu ɗan ba rai. Daga nan suka gyara rayuwarsu, kullum cikin aikin alkhairi suke, suna neman yafiya a wajen Ubangiji saboda kuskuren da suka aikata a baya. Tatsuniyar wani wanda ake kira da Sani tare da matarsa wato Asma'u, sannan kuma da wata wacce ta yi asiri aka maida shi ɗan akuya wato Balaraba. Kada ku ga mun ambaci suna wasu su ji haushinmu, labari ne muke bayarwa. Gatanan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausawa, akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Sani. Sani ya kasance yana da wata budurwarsa wacce yake matuƙar so kuma yake ji da ita wato Asma'u. Sai dai amma a ta ɓangare guda ɗaya akwai wata wacce ake kira da Balaraba. Ita kuma Balaraba tana mutuwar son Sani, shi kuma Sani ko kaɗan ba ta ita yake ba, domin a zuciyarsa a ra'ayinsa baya son ta, watakon ainihin wacce yake so ya aura ita ce Asma'u. Sani ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya mallaki Asma'u a matsayin matar aurensa. Allah ya cika mai muradinsa kuma sannan burinsa ya cika. An zo murnar shagalin bikin Sani da kuma Asma'u. An ɗaura aure, an yi farin ciki, an yi raha, an ci abinci iya abinci. Sai dai amma a zuciyar Balaraba abin yana damunta kan cewa ya za a yi wata ta mallaki Sani ba ita ba. Ka san ɗan adam da mugun kishi, kullum abin yana damunta. Ta kwana da ciwon abin, ta tashi da ciwon abin. A kwana a tashi, gashi an tuwo wata 4 kenan da bikin Sani da Asma'u. A zuciyar Balaraba babu abin da ke tashi sai kuna, har yanzu ta kasa mantawa da soyayya da take wa Sani. Ta yanke shawarar zuwa wajen wani mugun boka wanda ake wa lakabi da Boka Kamalu. Boka Kamalu a can yake tsakiyar daji. Haka Balaraba ta kama hanya ta tafi gurinsa. Tana zuwa ta ce, na zo gurinka boka saboda ka taimaka min. Na kawo ƙarar wani ne wato Sani wanda ina son sa, kuma sannan ya yaudare ni, ya ki aure na, ya je ya auri wata daban. Boka ya ce an gama, so kike a kashe shi ko kuma so kike a maida shi wani dabban jeji ko kuma dabban gida, ko kuma so kike a batan miki da shi gaba daya. Balaraba ta ce ina so a maida min shi dan akuya. Sani ya ce an gama, amma da sharadi guda daya. Idan har kika bari wannan asiri da aka yi ya karye, to wannan nufi kanki zai dawo. Balaraba ta ce ta yarda. Boka ya bata wannan laya, ya ce idan ta je bakin teku ta tsoma wannan layan a cikin ruwa so 3, sannan ta zaro wannan layar, ta je ta haƙa rami ta binne, sai ta ɗora dutse ta rufe. Haka ko Balaraba ta anshi wannan laya ta tafi da ita, ta je bakin teku ta tsoma ta so 3, sannan ta zo ta haƙa rami ta binne, ta ɗora dutse a kai. Asma'u da mijinta Sani suna kwance har gari ya waye. Kawai farkawar da za ta yi, sai ta ga wani mutum, shi ba akuya ba, shi ba dabba ba, a kusa da ita yana bacci. Sai ta ƙwalla ihu, ta tsorata, ta ce la ilaha illallahu wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sai mijinta Sani ya farka, ashe ba mijinta bane, ya koma dan akuya, asiri ya yi aiki a kansa. Kawai sai ta fara tsorata, sai ta ga idansa tamkar na mijinta, sannan ta ji kamar ana cewa ni ne mijinki, kada ki tsorata, don Allah ki taimaka min. Sai ta fito bakin gari, jama'a suka taru suka baibaye ta suna kallon ikon Allah. Mutane da dama an yi a magance wannan abu, an kasa magance wannan asiri. A wasu suna tunanin cewa ma matan nan tashi Asma'u ita ce ta je ta mai wannan asiri saboda ta mallake wata dukiyarsa wacce ba ta so mutane su sani, amma ba ta biyo maganar kowa, ta ɗauki mijinta ta ci gaba da kula da shi a matsayin kawa jariri, gashi kuma ba mutum bane, akuya ne. Ta ɗau lokaci tana ɗawainiya da shi a matsayinsa na akuya. Sai wata rana wata tsohuwa ta ce, yarinya, wannan abin da aka yi mijinki asiri ne, kuma zan iya taimaka miki. Ki dage da addu'a, babu dare babu rana, ko da yaushe ki ci gaba da addu'a, kina nuna wa Allah buƙatarki, saboda naga kina shan wahala da
dangane da ɗawainiyar wannan miji naki da aka maida shi dan akuya. Babu abin da Asma'u ta yi sai godiya, sannan da kuka mai raɗaɗi. Ta dage da addu'a babu dare babu rana, kullum cikin roƙon Allah take da sadaka. Sai wata rana wasu yara suna wasa a gefen wannan laya da aka binne da dutse. Sai wani yaro ya janye wannan dutsen, sannan ya haƙe wannan rami. Daga nan fa kawai sai wani haske ya bayyana daga jikin Sani. Kawai sai aka ga Sani ya zama mutum kamar yadda yake da. Asma'u ta taho da gudu ta rungume mijinta, tana godiya da Ubangiji, tana godewa Allah. Ta yi farin ciki sosai. Ta ɓangaren Balaraba kuma sai ta koma wajen boka, saboda ta ji labarin an ce Sani ya dawo mutum. Tana zuwa ta samu boka ta ce wannan asiri fa ya karye, saboda ta je ta haka inda aka binne wannan layar ta ga babu laya, dutsen ma baya gurin. Boka ya ce to tabbas an samu matsala, dama na gaya miki idan har kika bari wannan asiri aka karya shi to kanki zai dawo. Daga nan fa Balaraba ta ƙwalla ƙara, ta yi ihu ta cikin daji. Tunda ta wannan ƙarar ta cikin daji ba a sake ganin ta ba, saboda akuya dama za ta koma, saboda asirin kanta zai koma. Ƙarshen labarin Balaraba muguwa da kuma Asma'u amaryar Sani